sarkin gada baban Yakubu dan Iyam bere ne o mabada Iyam kauye ba Yakubu sarkin gada baban Yakubu dan Iyam bere ne o mabada Iyam kauye ba tutan fashin ta ma bajinin gwamna dan iya gwamnatin mutan gari na bakin gari tutan fashin ta ma bajinin gwamna dan iya gwamnatin mutan gari na bakin gari a ala ai kai kalbi don bazu zaga zaka ba alina a ala ai kai kalbi don bazu zaga zaka ba kana gaban maza je umaru sala kwado kullun shi dai ido na waje umaru dai iya zalin wani dan zaliki da idon kwado shi dai kullun ido na waje umaru dai iya zalin da abin biki akan yi biki da abin biki akan yi biki ya kuje gaza dan ta guda umaru dai iya zalin shiga wani akwai rashin hankali kai in duniya ta kuce kuma wa lahira ta kuce umaru dai ya zalin gata ba ga ula da kai a dan iya ne ka iya ne kai ke ba ne kudi ga bari guna a dan iya ne ka iya ne kai ke ba ne kudi ga bari guna dan iya da a duniya ga in ba da iya maka ne ba ba wani da iya banda kaye kuma dan iya na katagum lura balarabin makane kaima balarabin makane don musulmi na duniya zanko na annabi ne ka sanko na annabi ne umaru dai ya zalin jin laraba me jin yale waje alhaji umaru na jin bai jin laraba me jin yale waje alhaji umaru na jin bai sai dan iya ya shiga ya zauna kwanga dan iya akwai kwaljini inda ya shiga motan nan kai ranan rabi sojan da shi to ranan rabi hakimi aya je shi ranan suka gaishe shi ai dan iya ba kaya ba kana ya je giya da can suka gaishe shi ai dan iya ba kaya ba kana hukum madan bace dan iya umar laihin ka guda kaya wa mi sai guda daya wa misa idan ka san sauran magana ba sai ga daya maka ba ako wani Allah zida amanu wani ka kabaru kulun akare don haka nan ya haka na tahiyya kada ban magana kada ban mota kada ban shirin kada ban kai mota kada ban shirin kada ban a in bayan dan iya misau alaikum muhammad da dan madami koni ba ga yawa